zance sun baku labari a takaice soyayya an ce ruwan zuma ce na ɗanɗana na ji ruwan guba ce na yi gaman wata yarinya ce kyakkyawa zuciya ta sace na rasa ya zana yau kwatance zana surar ta kare na mance ta kai ƙarshe gunkin duniya ce cikin yan mata ko fitila ce ga daɗin sauti kullum mai na tare da maraice idan na ce mata amarya sai ta ce kai kuma an gore na ta farance na shirya auren ta kora da rance don ba da su wani yamin na kwace kullum tunani in na yi kwance a ɗaura auren makara na zauce a sha cikin ranta ba mazance ta sa abu sarki ya yi kwance an sanya auren su kwanci zance mutumini ya kuce yau da race so in ya zamo cuta ka ɗau haƙuri shine magani ma haka nan na fafata soyayya ce ta koyar da ni ku ji kaɗan labarinta halayya ce ta 'yan zamani muna soyayya ni da ita ta so ni kamar ta shayar da ni dangi ba su so na da ita na nemuwa zai fahimtar da ni sun bincika halayyarta ta saniya ta cutar da ni sun haɗa baki da zaɓinta in an ɗaura su kayar da ni sannan su kwashe dukiyata su yi aure su manta da ni na bi a sannu takunta na gane hakan ya rikitar da ni a zuci ta sakan cuta na kuka da ido ba ji ba gani gashi mai nizo cikin santa na ɗau haƙuri ya warkar da ni na ji zancen kuna tausaya amma kusa na fargaba lakin da kuka shiga a soyayya ni ko ban shige shi ba ina da wacce muke tarayya ta gaske mai ci gaba ko bani lafiya za ta yi jinya ba za ta guje ni ba ku ɗauki hakuri ku yoda ce ku sanya haka dan jarabta ce kowa akwai na sha'ar rubuce ba mai tsallake ta kaddara ce waɗansu kuka cikin duniya waɗansu sai